أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو تيجا بعد كراتمو إن شاء الله تكين سورة الملك لا منتاج كان آية تشاب يودي إن الذين يخشون ربهم كراتم بايا ونجد سبحانه وتعالى إيمان بيانا كان ندام عند يوم متداسي lokacin da suka samu kansu cikin azabar Allah suna cewa law kunna nasma wa aw na'kilu ma kunna fi ashabis sa'i da mun kasance muna sauraro na ji na karba kenan ba a saurara ka dai ba a sauraro mai amfani sannan ko muka amfani da ankulan muka ankalta akan ayoyin Allah muka yi masa nazari na abubuwan ake karanto mana ma kunna fi ashabi sa'ir da ba mu kasance ga cikin yan wuta ba yan wutan sahir ba Allah ya ga su suna ikrari da zunubansu fa atarafu bi dhanbihim don haka wannan nadama ne wanda ba ta da amfani sai da mu tashdiga innal ladhina yakshawna rabbahum bismillahir rahmanir rahim إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير بنجدت إن الذين يخشون ربهم بالغيب للي وإن سكي دين tsoron ubangijinsu wato a ɓoye wato shi ne Allah subhanahu wa ta'ala su ba su ganinsa amma shi Allah yana ganinsu kamar yadda manzon Allah ya ce al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu وإن لم تكن تراه فإنه يراك شنو كبو ترى الله كمان كان غنينسا كو دا كاي بكا غنينسا شي الله yana ganinka suna da wannan yakini cewa duk inda suka kasance Allah yana kallon su Allah yana ganin su kuma sun san matsayin Allah wa amma man khafa maqama rabbih ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى أما وني سوكا دي تورون متأين أوبنجيدين سو سنسان الله سبحانه وتعالى أكيكا ننسن سنة سنة نعمل دوكو جين الله دعاكا ba su kettare wannan doka na Allah a bayyane ne ko a ɓoye ne kinan a kan idan mutane ne ko ba kowa suna jin tsoron Allah suna tsare dokokin Allah wannan shi ne jin tsoron Allah a gaibi النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان حديث متفق عليه البخاري ومسلم اكو حديث النبي صلى الله عليه وسلم يتي متاني بوكاي الله زي مسينو ران تاشين كياما تكين انو على عرش سا
ranan da babu wata inuwa sai inuwa Allah subhanahu wataala. As-sab'atu yuzlihumullahu fi zillihi yawma la zilla ila zill. Cikin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutumin da ya tuna Allah shi kadai, ya tuna ya ji tsoron Allah, ba kowa sai idanuwansa suka zuba da hawaye. Daga shi sai Allah subhanahu wa ta'ala, ba kowa. Ya tuna matsayin Allah, ya tuna haduwansa da Allah, sannan ya tuna zunubansa. Wafadat ainahu, sai idan dunansa biyu suka zub da awaye saboda tsoron Allah. Don haka mafificin imani shine ka san cewa Allah yana tare da kai duk inda kake. Afdal iman an ta'lama anna Allah ma'aka aif ma kunta. Mafificin imani kin ka san cewa Allah yana tare da kai duk inda kake, don haka ba za ka saba masa ba. Ko kai kadai ne duk inda kake, yanda duk inda kake mutuwa zai iya zuwa ya iske ka a wajen. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi buruji mushayyada. Sai duk inda kuke yudrikkumul mautu, mutuwa za ta riske ku. To haka ya kamata ka ji tsoron Allah duk inda kake. Wannan aya tana karantar da tana korewa mutum ma riya. Kenan duk komai kake, duk inda kake ka yi komai don Allah, bi mana ka yi shi cikin tsoron Allah. Zuciyanka ya samu kushu tsananin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Tsoron Allah nan fa shi ne Allah yake cewa wannan Alkur'ani da muke karantawa da dutse ne aka saukar da shi daga cikin duwatsun duniya. Za ka ga wannan dutsen yana tawaliyo, yana tsatsagewa saboda tsoron Allah. Law anzalna hadhal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashian mutasaddihan min khashyati Allah. Kenan da dutse ne aka saukarwa dokokin Allah, shine ma'anar maganar. Domin dama ba komai Alkur'ani ya kunsa ba ila dokokin Allah. Yi bari tsaya tafi, shine Alkur'ani. Ashe da ɗaya daga cikin duwatsu ne cikin duwatsun duniya da mala ce ala jabalin, kenan kowane irin dutse kenan. Za a ga wannan dutsen khashi'an yana tawali wa mutasaddi'an yana mai tsatsagewa min khashiyati Allah saboda tsoron Allah. Dama Allah ce daga cikin duwatsu akwai dutsen da yake da tsoron Allah, don haka sai ya fashe ya ruguje. Wa inna min alhijarati lama yashakkaku fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wama Allahu biwafilin amma tamalu.
daga cikin duwatsu a lafiya akwai dutsen da yake rushewa yana faffashewa saboda tsoron Allah da ya ratsa jikin wannan dutsen. So haka wato wanda suke jin tsoronsa a ɓoye duk inda suke. Lahum makfiratun, suna da wani irin gafara a wajen Allah. Wa ajrun, da wani irin lada kabir mai girma. Shin malaka cewa ayan mukhbiran, ayan ba da labari ne an man ya khafu maqama rabbihi fi ma bainahu wa bainahu, game da wanda ke jin tsoron matsayin shi Allah na tsakanin shi da Allah. Idza kana ghaiban anin nas, ya kasance ya ɓoye ga mutane, ba kowa da yake kallonsa, shi kadai, amma yana gyara tsakanin shi da Allah. Fayankif anil ma'asi, yana kamewa da mai da saƙo ko ba kowa. Wa yakumu bi ta'ati, kuma yana tsayuwa da yi wa Allah da'a. Aithu la yarahu ahadun illa Allah ta'ala, a inda ba wanda yake ganin shi sai Allah. Wannan babban imani ne. Imani kenan babba. Saboda ko kai a idon mutane ba su malaki wuta ko aljanna ba, to ashe kuma ka yi don Allah, ka ji tsoron Allah duk inda kake. To wanda suke da irin wannan siffan shi ne Allah ya ce lahu makfiratun wa ajrun kabir, kenan an yukaffiru anhu zunubahu, shine Allah ya kankare masa zunubansa. Wa yujazi bi thawabil jazil, kuma ya saka masa da lada wanda yake mai girma. Don haka aka ake so mumini ya kasance. Ka ji tsoron Allah ko da mutum ko ba mutum, ka kiyaye dokokin Allah kenan. Ka zama bawa na Allah. Na'am, wa asirru qawlakum. Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi, innahu alimun bi dhati s-sudur. Sala ya cigaba da cewa wa asirru qawlakum aw ij'aru bihi innahu alimun bi dhati s-sudur. Wa asirru qawlakum, kuma ku asirta maganganunku, ka ɓoye maganarka ko kuma ku bayyana shi. Shi Allah masani ne game da abin da ke cikin kirazan mutane. Saboda haka a cikin suratul Ta'a Allah ce wa in tajahharu bil qawli
فإنه يعلم السر وأخفى دما كبين الدمغان كا تشي الله يا سن ابنك أسرت كما يا سن ابنك قوي naka ce sirri shine abin da kai tsakaninka da wani amma ta yin asirance wa akfa shine abin da kika boye ka bar wa kanka sun faga wa kowa ba ba wanda ka gaya amma yana cikin zuciyarka sirri kenan a shine akfa kenan Allah ya san da shi to kada wanda aka bayyana da wanda aka yi mata sirri da wanda kuma kabarwa kanka sani ka ga wa kowa ba Allah ce dukkan abin da kirji mutum ya kunsa na alkhairi ko na sharri Allah ya san da shi wannan kadai ya isa mutum ya tsoron Allah daga Allah yana bayyana mana matsayinsa kenan don mu san shi cewa shi ne fa Allah shi yasa ya kyautatu bawa ya san Allah tukuna kuma ba za ka san Allah ba sai ta inda shi Allah ya bayyana kansa aina Allah ya bayyana kansa a cikin Al-Qur'ani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan ko kai karatu kenan ko ka zo na inda ake karatu wannan shine hanyoyin sanin Allah subhanahu wataala amma kana yin musulunci a matsayin kai an yi ka cikin musulunci ne kawai babanka musulmi ne mahaifiyarka musulmi ne kakanninka musulmai ne amma ba ka karanci musuluncin ba to wannan kawai wannan mutum yana yaudaran kansa kenan domin bai san Allah ba har yanzu ba gado ba ne imani ana samun shi ne kuma grade ne hawa ne gwargwadon yadda mutum ya san Allah to gwargwadon girman imaninsa shi ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na fi ku tsoron Allah domin na fi ku sanin Allah ba wanda ya kai Annabi Muhammad sanin waye Allah shi yasa tsoron Allahnsa ya fi na kowa duk inda wani ya san matsayin Ubangiji to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi sai sahabansa ridwanullahi alaihim da dan Allah ya tabbata gare su mun ka san Allah subhanahu wataala to zaka yi zaman lafiya da kowaye kuma aka rabu da duniyan kuma lafiya don haka ba abu da ke koyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa lalle Allah wani abu bai koyuwa gare shi a ƙasa ne ko a sama ne ولا يعزب عنه مثقال ذرة
في السماوات ولا في الأرض. ونحن نقول يا الله كذا دقايا زرنا السماني كوا كساني ونابو يجي الله يا غاني شي كما يا سنشي كافين فاروا السما كافين kai tunanin aikata shi amma magana ne kafin furuta shi Allah ya san shi don ka wasirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi zati sudur Allah ya alamu man khalaqa ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقي وإليه النشور بقيت ألا يعلم من خلق أي ألا يعلم الخالق أشي مالتي بيسني بني أي ما ننسى ألا يعلم الله ما خلقه أشي الله بيسن حليتا سبا شي حليتا أشي بيسن حليتا سبا أو تسورة تان تكون سورة إسرائيل إتي ربكم أعلم بكم كوكما ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين وإن الله كان للأوابين وفورا ونكي مغانا جرم ما إياه kana girma ayan kana gaskiya Allah ya sani in mun ƙarya ne ya sani da mace ya san abin da cikin zukatanku abin da cikin ranku Allah ya sani in ku ayan kurai ne Allah ce ya sani kuma Allah ya kasance mai gafara ne ga duk mai mai da Allah mai zuwa ga rabbukum أعلم بكم أبنجزنكو الله تعالى يا فيكو سنين كنكو دي اندي كاسان كنكا قال لتي يا فيكو سنين كنكا شدي هالشيكا سوكو بابا بندي الله بسنين بناوكو سوكو الله دي هالتا يا سن هالتا نسا دي دوانكا يا كفا دوكو كي وندي داشد هالتا kaga dudunan ma ina karkashin babin sanin Allah din kenan idan Allah ya ce karka je wuri kaza karka aikata kaza yi kaza to ya san wa abun da ya hana ka aikatawa din nan shine maslaha gare ka wanda ya ce karka je din nan rashin zuwan shine maslaha gare ka domin ya san ka domin shi halce ka so ka an kasan Allah kika nin sani ban zaka ka kettire dokokin sa yace tsaya nan zaka tsaya saboda ya san ka don haka yayi dokoki wanda ya dace da mu kuma fitar daga wannan dokan to wahala ne shine wahala da ake sha kenan a yau kuma irin wannan dokan na ya san abun da ya halitta ya ga wa annabi Adam alayhi salatu wassalam a cikin gidan aljanna cewa to fa ga itace nan amma karka yadda
daya ga cikin halitta na da nayi domin ni ma na san shi saboda sanin da Allah ya san waye Iblis ko shi yasa ya ce ma Annabi Adam ga doka ka kiyaye shi inna hadha aduwwun laka wa li zawjika la yakhrujannakuma min aljannati fatashqa akala ya gaya mai kawai wannan Iblis makiyinka ne da kai da matanka karda ya fitar da ku daga gidan aljanna domin za ka wahala Allah ya alamu man khalaka kenan Allah ya halci Annabi Adam ya san waye ya san shi a matsayin shi mutum ya halci Iblis ya san shi a matsayin shi bili Iblis wanda asalinsa daga aljani ne dima da kana min aljin shine asalinsa azin ya fitar da kai da kai da matanka to kai za ka wahala fa kai Annabi Adam wahala zai koma kanka ba kuna ci kuna sha a cikin gida dana ba wahala ba to in kun zo doron duniya wahala zai koma kanka domin abin da za a ci yanzu kai za ka koma kana nemansa ba matanka kuma ba shi yasa duk wahalhalu a kan namiji yake komawa mazaje da yawa sun mutu wajen neman abinci nan ransu yake karewa saboda wahalar neman abin da za a kawo iyali a ci don haka Allah shi ya halitta kuma ya san halittar da ya yi wa huwa latiful khabir kuma Allah latif ne mai tausayawa ne ga halitta kuma Allah khabir masani ne mai ba da labari wannan shi ma fanni na ni'ima na Allah Allah yana da tausayi ga halittarsa Allah mai tausaya wani ga bayinsa don haka Salih ya ambaci ni'imansa kuma zakara ni'imatahu ala khalqihi Salih ya ambaci ni'imansa ga halittarsa fi تسخيره لهم الأرض وتذليله إياها لهم ناهوري كسان دي الله يهي الله ياهوري وانا أدن كسا يا رار كيتا بدين كيتا أوري قدابا shi yake cewa huwa allazi ja'ala lakumul arda dhalulan shine wanda ya sanya muku kasa horirya zalul shi yasa daga nan ana iya tsaga hanya ya kai ka lafiya daga lafiya ya kai ka makodi daga makodi ma sai kai hanyar taraba daga nan Kaduna daga nan Kano da saboda Allah bai dinki kasan ba ya hore kasa aka ma teku duk kasa ne nan ce kasa ne da ruwa ma da tudu duro kasa ne da mai ruwa ai ba sama yake ba so kana ya bin teku kana fi America kana ya bin teku kana fi India kana iya bin teku duk in ka tafi saboda Allah
جعل لكم الارض ذلولا shi yasa in zama nan wurin bai maka ba akwai hanya zuwa wata kasan suka nufa amma da Allah ya dinki kasa wuri guda to babu hanya zaka shiga sai dai inda aka haife ka zai ka mutu nan domin ba ne zaka yi ka shiga wani gari saboda Allah bai hore kasan ba amma daga cikin ni'imar Allah don dan adam ya ji dadin rayuwarsa sai Allah ya hore muku kasa sai ce famshu fi manakibiha don haka sai ku yi watsu ku yi tafiya a cikin sassanin kasan duk inda kake so ka zauna akwai hanya duk inda ka tafi zaka tarar da mutane dini ka so zauna Allah ya zauna da kai zaka je ka zauna a gurin saboda akwai hanyar zuwa gurin in ka nema abinci a nan ya baka walau ka samu ba watakila arzikinka yana wani gari ne ko wata kasa ne cika nufi nan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi kenan kuma ku ci daga arzikin Allah subhanahu wataala duk arzikin Allah ne duk inda ka tafi arzikin Allah ne a wurin wannan ni'ima daga cikin ni'imomin Ubangiji subhanahu wataala wanda yake jawo ankalin dan adam ya bi dokokin Allah subhanahu wataala ya yadda da Allah subhanahu wataala matsayin mahaliccinsa suran makkiya ne shi sai ki ta magana kan tauhidi duk wannan babin tauhidi ne duka kasancewa abincin da kake ci to horewan Allah ne kamar za mu gani nan gaba kadan cikin suran amman hadha alladhi yarzukukum in amsaka rizqa kuma Allah yana sako wannan arziki gwargwadon imani da kuka yi da shi wani wurin ya sako shi da yawa ya ni'imta su ba sa cikin wahala ba sa cikin tsanani a wani wuri kuma ya kuntata musu don su yi ankali don su yi imani walau anna halil qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi walakin kadhabu Allah ce da mutanen alkaryu za su yi imani kuma su ji tsoron Allah ashe da mun bude musu albarkoki daga sama nan sai barakati minas sama ruwan sama kenan arziki babban arziki kenan da ni'imomi shine Allah zai bude ita soka a kasa kuma Allah ya bude arkoki albarkoki falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna lima asabba thumma shakakna al-arda shakka fa ambatna fiha habba wa inaban wa kadiba ila akhir aya Allah ce mutum ya dubi zuwa ga abincin da yake ci mana idan ka samu asali muka zubo ruwa daga sama zubarwa inji Allah muka tsaga kasa kuma tsaga zo ka idan sama ta yi ruwa sai kasa ya karbe shi a yi shuka nan ne asalin abinci kenan abincin arziki kenan arzikin arzik a cikin alkur'ani Allah yana nufin abinci shine babban arziki
kasan da bata da abinci kenan bata da arziki kenan da sauranta sai an kawo muku ku ci ba ku ya ciye da kanku shi yasa daga cikin ka'idan malaman malikiya wajen bude masallacin juma'a sun ce sai wannan mutane wannan wurin suna iya ci da kansu suna iya defending kansu kuma a harkan tsaro da harkan abinci da komai ya zama zanannen gari daga cikin sharadin juma'a ga karanta da tafiyar malikiya haka ne kamar irin su ishmawi iziya tun daga iziya amma arzikin man fetur ana iya zuba shi a kwana a cinye a sheba shi ne asalin arziki ba ke amma akwai kasar noma akwai abinci kuma aka hada da man fetur to ta yi kyau kenan don haka wanda sai ku ci daga cikin arzikinsa daga arzikin Allah min rizikihi da yi ba ku yi a cinye arzikin Allah duka a daga ciki dai ku ci daga ciki wa ilaihin nushur sannan ku san cewa makoma ku gaba daya to zuwa ga Allah ne subhanahu wataala saboda haka dole sai ka nemi arzikin sannan ka dogara ga Allah subhanahu wataala karka ce na dogara ga Allah amma ba za ka nemi arziki ba kamar yadda malam ya faɗa a nan kenan ya ce fasa'a fi sabab la yanafi tawakkal ko tawakkul mutum ya tafi don neman sababi shi yasa Allah ya ce famshu fi manakibi fa kullu min rizqihi mutum ya tafi neman inda arziki yake kaga ya je nema kenan ya rike sababi kenan yace wanda kuma baya kore tawakkali in ka je nema saka dogaro ga Allah kuma yanzu shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace da mutane za su dogaro ga Allah irin dogaro ga Allah a cikin dogaro ga Allah sai Allah ya azurta su kamar yadda yake ba sun ci abinci sai tuntu zai fita da safe kaga ya fita kenan ya rike sababi kenan cikin shi empty cikin shi ba komai amma ya je neman sababi ya je neman ya fita neman arzikin kenan mata zauna wuri guda ba kaga ta ya rike neman sababi tare da dogaro ga Allah yace kuma ta dawo da yamma kuma cikin ta a koshe to da ɗan adam za su yi aka irin wannan dogaro ga Allah ka fita neman sannan kuma ka dogara ga Allah karka yi kwanci ka ce na dogara ga Allah ai bakin da Allah ya tsaga sai ya ci abinci
wannan ba imani bane. To ba Allah bane ya tsaga bakin ba shine kuma yake cewa yanzu fa mushufi manakibi hawa subhanahu wata'ala. Allah ya samu dace. Don haka wa ilahi nushur ai makomaran tashin kiyama zuwa ga Allah ne. Kenan duk abin da mutum yake yi kada ya manta da makoma cewa wata rana fa za a ji hadu a gaban Allah. Shi yasa wannan irin wannan ayoyin shi ne ayan ƙarshe wanda Allah ya sokara cikin Alƙur'ani. Saboda duk abin da za ka yi za ka mutu, za ka bayyana gaban Allah. Ayan nan suna na suratul Baqara shi ne ayan ƙarshe. Wattaku yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Aje ku ji tsoron wani yini wanda ake maida ku gaba da zuwa ga Allah. Sana a cikawa kowace rai abinda ta aikata kuma ba za a zalunce su ba. So da haka wajen neman arzikin karka manta cewa wata rana za ka koma gaban Allah. Daga sai ka nemi halal yankin karka neme shi duha da kar mutum ya haka na a samu kawai in mulki nema oho ta kowace hanya da zai biya samun mulki ko kowa zai mutu shi dai samun mulki. To kaga wannan babban kuskure ne kuma tsoron Allah wani abu ne wanda yake baiwa ne daga Allah. Shi yasa Allah kada ya san mai tsoronsa aka yi ce wala tuzakku anfusakum wa huwa a'lamu liman ittaqa. Ko don haka tsoron Allah, Allah shi ya san shi mai tsoronsa. Sai dai a kyautata zato cewa wani mai tsoron Allah. Sai lokacin da abu ya zo mutum bai bi ra'ayi ba ya bi dokan Allah bai kawo ra'ayi ba, to kaga yanzu komai iliminsa za a iya sai yana da tsoron Allah. Amma kana saurare kan wannan siyasar kawai kana saurare malamai su zaka ce la haula wala quwwata illa billah. Kuma manyan malamai wanda suka san musulunci amma kaga sun saki layi sun koma kabilanci da ra'ayi kai tsaye. Abinda Annabi Muhammad ya hana shi ne suka koma suna yi. Amma waɗanda ake ganin alama suna da tsoron Allah suka ce musulunci ya fi kome a bayan ƙasa. Wannan shi ne kawai. Amma ka ce wannan ɗan arewa ne, wannan ɗan kaza ne. To ina ran Allah da arewanka. Annabi Muhammad shi na arewa ne a Najeriya.
bala yace inna akramakum ko inna akramakum inna Allah atikakum ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace babu bambanci tsakanin balarabe da ajami ba ajami nan ce ajam duk wani kabila wanda ba balarabe ba sun shi ajami baturen ingila ne baturen french ne baturen germany ne mutumin nigeria ne duk inda ya fito annabi ce babu bambanci sai tsoron Allah kawai don haka duk abinda mutum zai ya zabi addinin farko domin a kan wannan addini Allah ya halice ka kuma shi ne farko abinda manzon Allah ya fara yi da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina me ya fara kafawa tsakanin sahabbai yawantaka wajen musulunci ba yawantaka na jini ba Islamic Brotherhood kenan shi ne ya fara kafawa kuma gaba sai ya hada ya ke wannan mutumin Makka sai ya hada shi da mutumin Madina ya ce wannan dan wanka ne ka taimake shi shi sai ya kira wayancin Ansar shi na lake ba mu bayani a cikin suratul Ali Imran wadhkuru ni'matallahi alaikum إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كنتم نيمان دا الله يمكو وند كون كان سيدا ابوكان جو ياكين جونا ني sai Allah ya taro tsakanin zukatanku yasa soyayya kuka waye gari kuka zama ƴan uwan juna a cikin musulunci wanda mun ba albarkar musulunci ba Allah ya ce ma manzon Allah ko da ya ciyar da dukkan dukiyar duniya ba zai hada kan mutane ba law anfaqta ma fil ardi jami'an ma halafta baina qulubihim walakin Allah alafa bainahum ko ka kana rarraba kowa kudi wannan ba zai sa su soka ba so ga yawantaka na musulunci nan shine babban yawantaka shi yasa wani ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wanda yayi jihadi don kare kabilansa da ya fito a ciki da wanda ya yi jihadi don a kira shi jarumi da wanda ya yi jihadi don daukar mara Allah cikin dukkan ukun nan waye ya fi sabilillahi annabi ya ce man jahada ko li takunu kalimatullahi huwa al-ulya huwa fi sabilillah wanda ya yi jihadi don kalmar Allah ya zama shi a sama wace kalma ce ta Allah shi ne kalmar musulunci addinin musulunci yanzu ne shi ya ji na kalmar Allah so ga wani kai kai fa koran ka dan addinin musulunci ya zama shi ne sama akan arnanci baka yi jihadi ba malaman fiki usul fiki suna cewa duk abunda yake wajibi amma wajibin ba zai iya tabbata ba sai da shi shi ma wajibi ne ai zaben shugabanci ai wajibinci wajibi ne ko bisa ga umarnin annabi Muhammad hatta mutum biyu annabi ce in za su yi tafiya a samu shugaba
balle Nigeria million na ka ce muke million dare da wani abu daidai na zo na ba shugaba sanan sai shugaban ta ka ce ku ne za ku zabe shi da kanku kuma cikin shugaban nan akwai musulmi akwai ba musulmi wanda ake so ya zama shugaban nan yanzu kai a matsayinka na shugaba in ba lalura ba za ka yadda wanda ba musulmi ba yaman shugabanci to ta wace hanya ake samun shugaba a Najeriya wata hanya zabe ba to a shi zafa koriya shi ma wajibi ne kenan tun da ba za a samu wajibi ba sai an samu zafa koriya shi da abin da malamai suke faɗa ke duk abin da wajibi bai yiwuwa sai da shi shi ma sunan shi wajibi amma sai mutum ya ce ai babu siyasa musulunci to ka zauna demokradiyyar ne ake cewa kafirci ne saboda bata samu asali daga karantarwar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam amma kuma yanzu kamar a ce National Assembly gaba daya ba musulmi ko guda daya cikinsa kuma sai su za su kafa muku doka ba akwai shekarun da yan luwaji suka kawo abunan ba cewa su ma ba su yanci sun gani luwaji ba su waye suka yi ruwa suka yi take ba gan ba tabbatar da wani dokan ba ba musulman cikinsu ba to ba musulman ba sai a samu ku hannu a dinga yin luwaji kuma ba mu za ku iya yi dole sai dai ku bar Najeriya sai ku nemi wata kasa wadda ba Najeriya ba saka abu ko babu musulunci ko ba asalinsa ba musulunci ba ne musulunci kuma yana ya shiga ciki musulunci ya riga ya yi penetrate a ciki su ma sun rasu sa musulunci a ciki wanda ba musulman ba da wanda ta karfe da musulmi a matsayin mataimakinsa me yasa suke surutu in ba ba addini a ciki ko ba ka ba a sha akwai addini ke alisamu da ce kare ka yi zabe don musulunci sai ka dogara ga Allah kai ka yi abinda kake iyawa sauran duk wanda Allah ya zai zaba mutum ya shiga ba shi kenan amma kai ka yi naka amma yin da nasu musulmi suke da yawa a kasar nan sai dai sun yi saki shi kenan kuma za su ji kunya Allah ya kare mu Allah ka raba mu da jin kunya yawa domin musulmai su suke da yawa gaga musulmi a masallacin juma'a watakila shi kadai ne amma yana da mata hudu ba su zo masallacin ba ko ba gaba da ya yi kusan 30 ko 10 wani abu amma su din da ka ganin su wajen ibadan su aka karen gidan ma sai sun zo da shi ko ba gaba ne da mata da yara da nagoya daga an goya shi an kawo shi to wai wani da su za ta yi ma sun fi ka yawa kai da kai kai ka zo masallaci ka bar wajen mutum 20 da wani ba gida ba su zo ba Allah ya samu dace na ga na ga za mu ajiya nan ke za mu tashi ga amin tu man fi sama ko karatun gaba lokaci yayi yo mun yi karatun sati mai zuwa za mu aje sai ramadan ya zo sai mu ci gaba yawa insha Allah
Wait a minute. Walaikum salam. No? Okay, so what's your name? No, so who's calling you now? Go on to your query, is it? Is it I? I do got a girl. Why? Why do you mean that when she got what do you mean? I come alone. Walaikum salam. Ba shi ne ayan karshe ba. Daga al-yawm akmaltu ana nufin ayan doka kenan. Haram ko halal. Daga al-yawm akmaltu lakum dinukum ta kare. Allah sake so kada halal ko haram ba. Amma ba shi ne ayan karshe a cikin Qur'ani kwata-kwata ba. An gane ko? Akwai ayan karshe, akwai suran karshe. Ayan karshe kenan wataku yawman. Suran karshe idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Na'am. Wait a moment. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kama salli ta ala Ibrahim wa ala Ibrahim.